Kai Nur, ka lura da halin da matasan Najeriya suke ciki yau? Wallahi na lura. Yawancin su ka san me sun fi mai da hankali akan su samu kuɗi, su ji daɗi, su shahara a duniya kowa ya san su. Kai to amma gaskiya sun manta ne. Wannan rayuwar ba abin wasa ba ce. Ya kamata a ce a koda yaushe su dinga tunawa da wannan. Yawancin su ka san ba su da hangen nesa, ba su da tsari, ba su da manufa a rayuwa. Mafi yawanci da ka duba kuma ka ga sun rabu da addini gaba ɗaya, babu su ba addini. Ga lokaci yana tafiya, rayuwarsu tana karewa amma har yanzu jiya yau. A'a to kuma su za su fara ɗanɗana kuɗa su ba? To amma fa gaskiya wannan lamarin wallahi muddin matasan Najeriya ba su tashi sun nemi ilimi, sun nemi tarbiyya mai kyau kuma sun ji tsoron Allah ba, wallahi Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba. Haka za mu ci gaba da zama. Kafin kowa ya gane su za su fara ganewa. Matasan Najeriya ku sani yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ku tashi. Koma zuwa ga Allah, wallahi saboda gobe za ka iya kallon mala'ikan mutuwa a kanka. Ka tuba ka koma ga Allah, ka gyara halayenka.